Mataimakin shugaban Amurka ya bar birnin Islamabad na ƙasar Pakistan bayan kwashe sa'o'i 21 ana tattaunawa da wakilan ƙasar Iran ba tare da cimma matsaya ba. Mataimakin ya bayyana cewa Amurka ta gabatar da abin da ya kira tayin ƙarshe kuma mafi kyau ga Iran, inda ya bar musu zaɓin ko dai su karɓa ko kuma su yi watsi da shi. Mataimakin shugaban ya ce Iran ta ki amincewa da sharuɗan Amurka, musamman game da batun makamin nukiliya, da tabbacin cewa ba za su sake neman samar da su ba a nan gaba. Kafofin yaɗa labaran Iran sun ce Amurka ce ta zo da batutuwa masu yawa, kuma tana neman hanyar da ba ta fice daga tattaunawar kawai. Rashin cimma wannan yarjejeniya ya jefa makomar yarjejeniyar tsagaita wuta ta mako biyu wadda aka cimma a ranar 7 ga watan Afrilu cikin rashin tabbas. Ɗaya daga cikin batutuwan da aka tattauna shine sake buɗe mashigar ruwan nata Strait of Hormuz, wadda Iran ta yi barazanar ci gaba da toshewa idan ba a biya mata bukatunta ba. Wannan tattaunawa ita ce mafi girma da aka yi ido da ido tsakanin manyan jami'an ƙasashen biyu tun bayan juyin juya halin Iran na 1979. An kammala zagaye na farko na tattaunawa tsagaita wuta ta kai tsaye tsakanin Amurka da Iran a Islamabad, babban birnin Pakistan. Majiyoyin sun ce ɓangarorin biyu sun yi musayar bayanai da ke tabbatar da cewa suna kan fuska ɗaya kan yarjejeniyoyin da aka cimma a zagaye na farko na tattaunawar kai tsaye tsakanin gwamnatocin Washington da Tehran, karon farko tun bayan juyin juya halin musulunci na 1979. Mataimakin shugaban Amurka wanda ke jagorantar tawagar Amurka ya gana da Firaministan Pakistan kafin tattaunawar kai tsaye, yayin da jami'an Iran ciki har da kakakin Majalisar Dokokin Muhammad Bashir da Firaministan Harkokin wajen Abbas su ma suka gana da Sharif. Wannan tattaunawa na da nufin samar da yarjejeniyar zaman lafiya mai dorewa tsakanin Amurka da Iran bayan an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ta mako biyu. Har yanzu akwai rarrabuwar kawuna musamman game da batun mashigar ruwan na Hormuz da kuma hare-haren da ke gudana a lambunan wanda Iran ta gindaya a matsayin sharaɗi kafin ci gaba da wasu matakan. Sai dai kamfanin dillancin labarai na Pakistan wato Tasnim ya rawaito cewa ɗaya daga cikin batutuwan da ke fuskantar rashin jituwa mai tsanani a tattaunawar shine batun mashigar Hormuz.